Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani yau mace kala kawaidu salati tira kan igo na kan daran sai zarumci naga kan yan iwana alfaga foyan hantum za larabci naga ga ka zarumci naga inga gaci alfa salihu musa da alfa musa sa'idu da alfa husaini adamu irko dai mini albarka da ga amino zuri albarkantiyan yadin amino beren da fahamai albarkantiyan bakkan gaba kawai da tira kan ibaraka kawai zarmci naga dingo legosu nimice umar zakariya a wana lambano ya kan niga ce tira gwadonodin yadin da Muhammad Usman kai gaba da bismillah in gamo a wannan lambaino ya nigi ce yadin bore kango Bini Najeriya imace Muhammad Garba a wani lambaino ya yadin bore kango Naijara wali Iloriyan igini ga Alfa Salihu Musa ce a wani lambano ya yadin bore kango Kebbi da Sokoto hara imace Alfa Husaini Zakariyahu a wani lambaino ya yadin bore kango Niger nige ne kace Alfa Musa Sa'idu Malguru walumo nimace Mummuni Ali ingamo a wani lambaino ya irko da mi zarmci na nojina ko yanga tonton so igi sintin da iri coyonwo dirigu fangu ibi foce yonwo iri salanno sifawai kanga wajibu irko jeraga hinkuna igi sintin da a wani waice ma'ana sifawai kan si hagu irko jeraga kadai a wani takahare wani alfaga ne wayali ha addadu aga lamba aga a waice al'adamu sinayen muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal hudusu da sintiniyan muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal fana'u da banyan muhalu anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal mumasalatu da himacarayan muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga bai kulsi hima irko noya wal iftikaru da bonuyan ga koi ga kisinai ta kahariga muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga washariku da hangasina muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal ajzu da gazayan muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal ikrahu da tilistandiyan gadan hare foteyan muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal jahalu da jan gafahamai muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wasamamu da lututarai muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal ama da nautarai muhalu anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wal bakamu da batarai muhalun anillahi ta'ala akan gafunu irko jeraga wa ha'ula'i aldadu ma'ani wane yangaino gati mane wane waice wa kaunu ta'ala mabai kan irko jera maciya ajizan gazante muhallun anillahi ta'ala
akan ga funu irkoy diraga. Wa karihan da tilstandiyan muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa jahilan jahiltarai wala dajan ga fahamai muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa mayyitan da buyan muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa asomma da lututarai muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa abkama da bebatarai muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa ha'ula'i addadu ma'anawiyyati wane yangaino gati sifai wane waice. Wa yalihinna lawazimu a galan ba iga dumancai subutul garadi muradu tabbatan diyan irkoy ga muhallun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa subutu wujubin fi'ili da tabbatan diyan wajibaitarai goy muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa subutu tasirin bi quwwati da tabbatan diyan ya galmayan da gabi muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa subutun ta'asirin bitab'i da tabbatar diyan ya galmayan da muhallun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Wa kidamul alami da taka harai majine aseyan muhalun anillahi ta'ala akan ga funu irkoy diraga. Huna intaha ba'adun sifati ne wono ito canfe sifowai al-mustahilati fi haqqihi ta'ala kan yangati garayyan harai ga funu irkoy dira cinera. Summa yalihi sifatu wajibatu fi haqqin rusuli alaihim salatu wassalam. Wadini banda a galan ba a ga sifawai kan ga wajibin da hakikan diyan diyawaici nera sojin da hallase matabbati iga. Ma'ana so yi gisintin sifawai kan ga wajibu irkoy diyawai ga. Awwaluha ijina as-sidqu timi wajibun fi haqqi rusulillahi wajibinu lakal ma hakikan di irkoy diyawai cinera. Wal amanatu nanai wajibun fi haqqi rusulillahi wajibinu lakal ma hakikan di irkoy diyawai cinera. Wa tabligu ma umiru da tonan diyan wakan ina yamar da wajibun fi haqqi rusulillahi wajibinu lakal mahakikan di irkoy diyawai cinera. Allawazimu dumantai wa jawazul a'radil bashariyyati da hangan diyan adamancai muradu wajibun fi haqqi rusulillahi wajibinu lakal ma hakikan di irkoy diyawai cinera. Wal imanu bi rusulillahi da timandin da irkoy diyawai wajibun fi haqqi rusulillahi wajibinu lakal ma hakikan di irkoy diyawai cinera. Wal imanu bil yawmil akhir da timandiyan da hana kokora wajibun fi haqqi rusulillahi wajibun lakal ma hakikan di irkoy diyawai cinera. Wal imanu bil mala'ikati da timandiyan da malaikai wal kutubis samawiyyati
da irko wani tirai kanfun bene 114 الكتابة tira zangun da iwai cinditaci واجبن هنا انتهى الواجبات في حق الرسل عليهم الصلاة والسلام نيوانو itocan fe wajibai kan lakkal ga hakikan di yawaci nera sojin da hallasi matabbati iga